Bayan na samu lafiya aka sake ɗauke ni aka kai ni ga mahaifina. Farin ciki ya sa na mance da duk wani abun da ke damuna. Na tabbata ko a haka suka bar ni sun sanya min farin ciki mara yankewa. Sai dai mahaifina ya yi baƙi ya zama wani iri. Ba lallai wanda bai san shi sosai ba ya gane shi. Buɗan bakinsa sai cewa yake yanzu ba zan taimake shi ba. Ba sa ba shi abinci sai garin kwaki. Shi ma cokali 5 zai yi su ɗauke. Ya roƙe su su ƙyale shi amma sun ƙi. Yanzu ina raye zan bar shi ya sha wahala. Maganganun mahaifina sun karyar min da gwiwa. Roƙonsa kawai nake yi ya yafe min. Zan yi ko menene don ya fi. A nan na samu Alhaji Ma'azu ina roƙonsa Allah da Annabi da ya taimaka min ya saki mahaifina. Ni ya kama ni. Ya nuna min yadda mahaifina ya jawo masa asara. Shi ma sai ya rama abin da ya yi masa. Da na dame shi da magiya sai ya sa min doka. A nan kuma ya yi shiru. Husna ta gigice jin Abba yana raye. Ta ce cikin rawar murya, dokan me? Bai dube ta ba ya ci gaba da cewa, doka ya sa min sai na kasance ɗaya daga cikin masu kisan kai. Sai na kasance mai sace mutane. Abin da dai na fahimta yana son ya ɓata wa mahaifina suna ya ɗora ni akan gurɓatacciyar hanya ta yadda ko ya saki mahaifina ba zai iya tona masa asiri ba. Na roƙi a maido ni wurin mahaifina na gaya masa komai. Kallo na kawai ya dinga yi da idanunsa suna zubar da hawaye. Yana girgiza kai sai dai ya kasa cewa komai. Wallahi a ranar yadda na ga rana haka na ga dare. Na kasa rantsawa. Na roƙi mutuwata da ganin mahaifina a cikin ƙuncin rayuwa. A lokacin na ci alwashin ko ta wani hali sai na fitar da mahaifina. Na ce musu na amince amma sai sun yi alƙawarin za su dinga ba mahaifina abinci mai kyau. A nan suka nuna min sun amince na kuma roƙe su su bari in kammala makarantana. Daga nan sai in yi wa Goggo ƙarya koma Kaduna gaba ɗaya. Duk sun amince min. Bayan na kammala karatuna na samu kwali sannan na ce wa Goggo na samu aikin banki. Ban yarda sun bani masauki ba. Na yi amfani da kuɗin da Goggo ta haɗa min na kama haya. Akwai abokina da muka yi karatu tare ya tabbatar min zai samar min aiki a kamfanin mahaifinsa. Cikin hukuncin Allah suka bani babban matsayi kuma suka same ni da jajircewa. Hakan ya sa na shiga ran mahaifinsa. Duk labarin nan da nake baki a kullum idan na je barci sai na kasa yin hakan saboda tashin hankali. A ranar da aka kai ni gidan da zai zama gidanmu a daji suka kafa min dokokinsu suka ce kuma ni zan shirya yadda za a je wani wuri a ɗebi kuɗi. Don haka wata yarinya tana tafiya na sace ta na kawo musu. Babu wanda bai zage ni ba akan me za su samu akan yarinyar. Abin da ba su sani ba na samu abokina Mansur na gaya masa ina buƙatar aron kuɗi saboda zan fara wasu kasuwanci. Ya ce min nawa nake buƙata? Na ce miliyan 20. Ya ɗibi kuɗaɗen nan ya bani ba tare da an yi rubutu ba. Da wannan kuɗin na haɗa baki da wani a matsayin iyayen yarinyar har aka kawo mana miliyan 5. A lokacin Oga Sale ya jinjina min ya kuma ce lallai za a je da ni. Muka saki yarinyar bayan ta gaya min za ta iya gane gidansu. Husna na sha baƙar wahala a gurin mutanen nan. Ban taɓa cin ko ƙwandalarsu ba. Idan ni na haɗa yadda za a yi a sace wani ana sace shi zan biya kuɗin kuma in sake su. Wata rana ma bana biyan kuɗin Oga Sale zai dawo ya samu na sake su. Duk da Allah ya ɗora masa suna hakan bai hana shi ɗaukar mataki idan na yi ba daidai ba. Ni kuma gaba ɗaya na raina shi. Kasancewar ina da zafin zuciya. Na sha dawowa in roƙe su su rabu da mahaifina tunda na yi musu duk abin da suke so. Amma sai suke nuna min lokaci bai yi ba. Husna sun yi min katanga da mahaifina. Iyayen matana sun nuna min za su iya amso min mahaifina idan na auri 'ya'yansu. An tabbatar min da mace za ta iya zuwa cikin gidan ta ɗauko wannan zoben. Aka haɗa ni da Salima wanda wani abokina ne ya gaya min. Amma abin tashin hankali Salima kawai dabara ta yi ta aure ni ta kuma hana ni sakat. Husna na zama mahaukaci. Na zama zararre akan mahaifina. Yana can yana shan wahala. Na sha kwana a ƙasa saboda kawai na tuna mahaifina yana can cikin rashin gata. Allah ya ɗaukaka duk wani abin da nake yi. Na samu dukiya amma na banza tunda ba su yi min rana ba. Sun sha su fito titi da ni akan sace-sace. Ban taɓa kai hannuna na cutar da wani ba amma na sha taimakon mutanen da suka faɗa tarkonsu.
Ina ganin hakan yasa suke sake nisanta ni da su. Tunda an ce duk abin da muke yi suna iya ganin komai. A yanzu burika na biyu ne. Na farko in shiga gidan Alhaji Ma'azu in ɗauko zoben nan. Na biyu in ga mahaifina ya fito yana kusa da Gwaggo yana dariya. Gwaggo ta ɗauki fushi da ni ba tare da ta tsaya ta fahimci saboda mahaifina nake cikin abin da take tunani ba. Bindiga aka ɗora a kaina, hakan yasa Gwaggo ta ce ta amince in aikata luwaɗi a gaban idanunta da dai ta gaggawan ɗanta. Don Allah ni menene laifina don ina neman mafita akan fitowar nawa farin ciki. Na tabbata kowaye zai aikata ko da tsafi ne muddin za a kyale masa iyaye. Da na zo ina musu barazanar barin su sai cewa suka yi za su gaya wa Gwaggo ko ni waye. Kin ga kenan sun ɗaure ni da yawa. Wallahi Husna ban taɓa cin kuɗin haram ɗinsu ba. Na san dai tabbas na saita musu hanya ta hanyar kwamfuta suka shiga gidan wasu manyan mutane. Shine laifin da nake addu'ar Allah ya yafe min. Idan na tuna hakan ina shiga tashin hankali. Amma na fi shiga tashin hankali ne idan na tuna mahaifina. Ina kallon ƙwayar idonsa a lokacin da yake kuka yana roƙon in fitar da shi daga wurin da yake. A yanzu ina jin zan iya amincewa ko mutum in kashe muddin za su sakar min mahaifina. Ina yawan mafarkinsa yana roƙon taimako na cikin zubar da hawaye. Husna ta sharce hawayenta tana dubansa. Abbanmu zai dawo gare mu insha Allah ba tare da kayi ko ɗaya daga cikin abubuwan da suke buƙata ba. Kuma ka daina cewa suna iya ganin komai. Da suna ganin komai da sun fahimci baka tare da su. Suna yin amfani da basirar ka ce wajen biyan nasu buƙatu. Gwaggo ba ta yi kuskure ba a irin hukuncin da ta yanke. Domin kuwa ba ta san gaibu ba. Na fahimci ka ɓoye mata ne gudun sanya ta a damuwa. Sai dai damuwar da Gwaggo take ciki akan rashin Abba da a ce ta san yana raye ina ganin za ta fi samun sauƙin ciwon da ke cikin zuciyarta. Babu ranar da gari zai waye rana ta faɗi Gwaggo ba ta yi hirar Abba ba. Waye Alhaji Ma'azu? Ka zo mu natsu ka gaya min komai a kansa da kuma gidansa. Ni zan shiga zan ɗauko zoben sannan ka ɗauko wa Gwaggo farin cikin ta. Kai ma kuma ka ɗauko wa kanka farin cikin da ka rasa shekaru masu yawa. Kuma ya kamata ka gane yaudarar ka suke yi. Tunda gashi sun haɗa ka da 'yan sanda hakan ke nunin ba su da niyyar sakin Abba har abada. Da alama suna son su yi amfani da shi ne wajen cikar burinsu. Kafin gobe za mu yi nazarin yadda za mu shiga gidan da kuma irin matsayin da zan je musu. Na san damuwa ce ta sa har ka amince ka gaya wa iyayen matanka biyu har suke tunanin sun san hanyar fitar da Abba. Sun yi hakan ne kawai domin su ma su cimma wata nasarar tasu. Ba zan jinkirta ba. Gobe zan isa ga Alhaji Ma'azu insha Allah. Ma'azum ya yi murmushi a ganinsa manyan mata irin su Salima sun kasa bare kuma ita. Ba zai iya barin wasu ta tafi gidan Alhaji Ma'azu ba. Gani yake ita ma idan ta tafi ba za ta dawo ba. A yanzu kuwa ba shi da wacce yake gani yake jin daɗi kamar ta. Kamo hannunta yayi yana dubanta. Husna ba zan iya yin kasadan rasa ki ba. Ke yarinya ce ƙarama. Ba zan so ke ma ki zama tarihi ba. Ki duba ki gani. Sunan ina raye ne amma ba ni da maraba da matacce. Tunda har mahaifiyata take kwana da baƙin ciki na. Husna ta girgiza kai da ƙarfi. Ka yarda da ni zan zama silar farin cikin ka. Gwaggo za ta yafe maka. Gwaggo za ta fahimce ka har ma ta sa maka albarka. Ni zan ƙwato Abbanmu da ƙarfin ikon Allah. Ta ci gaba da shassheƙan kuka ya kwantar da kanta a jikinsa. Duk suka yi shiru. Ganin dare yana ƙara yi ya ce su koma ciki. Ta kwanta lub tana dogon tunani. Ma'azan ya rintsa idanunsa ya buɗe su. Jazir kamar gauta ya ciro ƙwaya a cikin aljihun wandonsa wanda ya matsa ma Yunusa har sai da ya samo masa. Kamar an ce ta buɗe ido ta buɗe su tar akan fuskarsa. Ta dube shi yana ƙoƙarin kaiwa bakinsa. Ta yi saurin riƙe hannun tana sake kallon ƙwayar cike da mamaki. Maganin meye wannan? Ta tambaye shi tana sake duban maganin. Wannan Jamilu yake bani. Maganin yana taimaka min wajen sanya ni barci. Yana hana ni dogon tunani. Da ba don maganin nan ba ina jin da tuni na fara hauka. A hankali ta karɓi maganin tana girgiza kai. Uncle abin maye kake nufi? Babu kyau uncle. Shi kansa Jamilun yana can yana cikin baƙin ciki yadda bai koya maka abin ƙwarai ba. Don Allah uncle ka daina sha kaji. Tunda ina tare da kai insha Allah ba zan bar ka a cikin ƙunci ba. Ka yarda da ni. Har kullum idan Husna ta yi magana yakan jima yana dubanta. Tana ba shi mamaki sosai. Tana ɗaure masa kai. Ya tabbata ba ƙaramin baiwa Allah ya ba yarinyar ba. Komai nata na manyance kamar mai sunan. Ka yi min alƙawarin ba za ka sake waiwayan wannan abun ba. Idan Gwaggo ta ji kana shan irin wannan abu
sai zuciyarta ta kusa bugawa. Ta katse masa shirinsa da kalamanta masu tasiri a zuciya. Shikenan, na yi maki alƙawari. Kwashe su ta yi ta ɓoye akan gobe za ta zubar. Ta rasa abin da za ta yi masa da zai faranta ransa. Gashi babu Kur'ani a kusa da ita. Yana zaune ta yi masa nuni da ya kwanta. Babu musu ya kwanta. Sai dai kuma ƙafafunta ya jawo ya yi matashin kai da su. Ta jima tana kallon sa. A hankali ta sauke hannunta a bisa kansa. Ya lumshe ido. Ta sa hannu ta jawo abin rufa ta rufe masa jikin. Sannan ta cusa hannu a cikin gashin kansa da babu wani yawa sai tarin taushi. A natse take rero karatun Alkur'ani cikin suratul Maryam. Tana son surar idan tana karantawa. Ita kanta sai ta ji kamar ba ta da wata damuwa. Mu'azzam ya dinga lumshe idanunsa yana buɗe su. Yana jin wani irin tarin natsuwa yana shigarsa, wanda zai iya rantsewa bai taɓa jin irin hakan ba tun bayan da aka raba shi da abbansa. A zuciyarsa ya gode wa Goggo, ya yarda ya amince. Duk wanda ya yi wa iyayensa biyayya ba zai taɓa taɓewa ba. Ya kuma sake yin imani da Allah. Tabbas musulunci gaskiya ce. Duk wanda baya cikin haskensa yana tare da duhu mara yankewa. A hankali yake jin wani irin ƙaunarta yana sake shiga duk wani sassa na jikinsa. Husna ta haɗa komai da duk wani namiji zai so ya mallake ta a matsayin matar aure kuma uwar 'ya'yansa. Sannan a hankali bacci ya yi awon gaba da shi, wanda ita ma ta fara gyangyaɗi. Hakan ya sa ta sauke kansa ta rakuɓe kusa da shi. Barcin ya kwashe ta har ta mirgino ta manne masa ta rungume shi tsam. Shi ma kuma ya mayar da ita ƙirjinsa suka yi wa juna bargo. Sai da hasken rana ya hudo sannan Imo ya buɗe idanunsa yana salati. Jiya yana rungume da wani abu. Hakan ya sa ya yi saurin duban ko menene. Husna ce take kwance tana barcinta cikin nutsuwa. Wayarsa ya janyo ya ga har 8:30 na safiya. Yau dai sallah ta kwabce masa. Kwantar da ita yake ƙoƙarin yi, sai dai ta hana faruwar haka ta hanyar janyo shi sosai ta nannaɗe masa a jiki. Ya zama dole ya tashe ta tunda dukkansu ba su yi sallah ba. A kunnenta yake kiran sunanta. Cikin barci ta tsinci wani irin yanayi wanda ya sa ta buɗe idanu babu shiri. Ganin yadda ta shige masa ya sa kunya ta kama ta. Ta yi saurin janye jikinta tare da addu'ar tashi bacci. Ware idanu ta yi sosai ta ce, "Uncle, ba mu yi sallah ba." Kusan ma ta fi shi ruɗewa. Yana nan zaune yana kallon ta. Ta bice da sauri ta zuba masa ruwa a buta. Ta dawo ta ce, "Ga ruwan alwalan." Bai ce komai ba, ya tashi ya fice tare da ɗaukan butar. Ya zagaya can baya, ita ma ta ɗauka. Ta sauya hanya ta je ta kama ruwa sannan ta yi alwala. A tare suka yi sallah sannan ta gaida shi. Suna nan zaune shiru sai ga Yunusa ya zo masa da abinci. Husna ta dubi Yunusa ta ce, "Yunusa, ka nemo min bayanai akan yadda zan shiga gidan Alhaji Mu'azzu. Ina so a cikin satin nan in isa gidan." Yunusa ya ɗan saci kallon Mu'azzam, ganin bai ce komai ba. Ya sa ya washe baki ya ce, "Gaskiya zuwa gidan Alhaji Mu'azzu har ki sami damar shiga abu ne mai matuƙar wahala." Husna ta jinjina kai. "Idan na je a matsayin 'yar aiki fa?" "Za ki iya zuwa a matsayin 'yar aiki. Hakan ne kaɗai zai iya sada ki da gidansa. Amma kuma shiga gidan ne aiki." Alhaji Mu'azzu yana fita duk ranar Asabar da iyalansa. Matarsa tana da tausayi. Haka ma akwai 'yarsa guda ɗaya da yake so kamar ransa. Idan ta furta magana ya zaunu. Sai dai ki je ɗan nesa da gate ɗin gidan da misalin ƙarfe 8 na safiya. Ki yi zaman jiran fitowarsu 9 ko 10. Suna fitowa ki yanke jiki ta gabansu ki zube kamar kin suma. Daga nan idan Allah ya sa suka ɗauke ki, ce musu ke dai kin ganki a nan garin ne, amma ba ki san me ya kawo ki ba. Kin dai san kina riƙe ne a hannun kishiyar mahaifiyarki. Insha Allahu za mu sami nasara." Waɗannan bayanan sun fito ne daga bakin MY da yake fidda su cikin natsuwa da ƙwarewa. To shi Alhaji Mu'azzu a wane garin yake? A labarin da ka bani, ka gaya min yana Gombe ne. Baka ce min ya dawo nan Kaduna ba. Mu'azzam ya jinjina kai. A yanzu haka mahaifina da sauran mutanen da ya kama suna can a Gombe, amma iyalansa da shi kansa suna nan a garin Kaduna a cikin unguwar Dosa. Zoben nan yana nan a ɗakinsa a nan Kaduna. Duk yadda kike tunanin shahara irin ta Alhaji Mu'azzu ya wuce nan. Yana da manyan gidaje a jihohi da dama. Kafin ranar Asabar, Yunusa zai je ya tabbatar mana da kasancewarsa a Kaduna ko akasinsa. Husna ta jinjina kai tana sake jin ƙarfin gwiwa a cikin wannan tafiyar.